Assalamu alaikum yan uwana musulmi, za ku saurari wannan baiti na manzon Allah daga bakin sha'irin nan naku dan tabbaran ma'aiki. Malami na kuma babana shine Malam Hashim radiyallahu anhu mai lakabin Malam Kumi, wanda ke zaune a nan garin Afalakin kuma dan a sha sauraro lafiya. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Assalatu ala ahsanil kalki masoyin namu, ko yau na dawo a begen manzo mai bamu. Rahmar Allah take gudanawa har mun samu gami kayanmu, daga nan sai can gurin sulu. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Hadari ya taso dukan mai kaya waje ɗauke, takwaran yau zan yi wa baitoci na in sauke. Na ɗauko ni ya rabbi sa matsala in warke, dauɗa in wanke, in zamo yau gani ga rasulu. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Na tuɓo motar ambatan manzo mai girma, wane ke tunƙaho da girma ga mai girma. Ma'ana shi ne mai gidan kowa mai alfarma, mai kaf al'umma ɗan Abdullah Daminatu. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Manzan Allah kake ja mu je ba mai tsaida ka, Jibril yake zuwa a gunka ya gaggaida ka. Kamin na yabe ka rabbi Allah ya yabe ka, kowa ya gane ka martaba ka yake ya rasulu. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Ni ne maka jinjina rasulu mai aljanna da kausara, in ka yarda min da yau in ganka a karrara. Kanka zan jure dukkanin duka ko kosara, sunan buyira ita ce kalmar da za ka furta. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Tattaka ɗaiɗai ka sabbo ɗaiɗai mai girma, shalelan Allah muhakkir daga nan har can ma, mai ceton al'umma a ranar tsaiwa mai girma. Har mala'iku ma sun ci albarkar mai Madina. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Amsa kake Abdullahi annabi kun da ka tambaya, sai dilkul kalki kun kyau da ma daddaɗan murya, kuma ya kole kololuwar hasken tarbiyya, da dabi ga kunya a guri sai can gurin sulu. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Duniya zai daɗi gani yau ni ina yabanka, wane fa yau zai ce shi ba ya sanya banka. Ga maza ga mata kaf mun ce mun gika, wa zai ki yabanka sai wanda ya zama dan su sakara. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Mai neman kyawu ya je kun Yusuf zai dawo, ashe zancen kyawu a neman annabi ya yawo. Tafin hannun ɗaya fi wurin inu a kyawu, mai ne kyawu gun ɗaya je ya biyayya. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Hakurin manzo na a samu tamkarsa ba zai yi ba, wa za a fi sama haƙura kuma bai rama ba. In lissafo haƙurin rasulu ba za ni iya ba, ba dai daga ni ba sai wanda ya ƙago rasulu. Girman manzona ya zayyana tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Wataran wani ya tar da manzo na a ƙasan yace, to ai da mai ina neman ka na kashe ka yace, ka takobi a hannunka
kafirin kuzu wannan zance yau sai ka zarce lafira kuma ba mai ce dan ka kuna. Girman manzona ya zanyi na tona, bai rabbi kunina ya san sirrin mai gidana. Shugaban mu ya ce Allahu zai cece na abunka, daga nan fata gobin ta koma hannun mai maka. Jagaban mu ya ce to kai a yau zai cece ka, kanin afuwarka an daga ya hakuri ka bar ni. Girman manzona ya zanyi na tona, bai rabbi kunina ya san sirrin mai gidana. Jagaban mu ya ce imani za kai in barka, wannan yadda ba zai ba kai min haƙurinka. Dena ya fi mana kakkaɓe maka duk rigarka, bayan Allahnka ba wanda ya kai haƙurinka. Girman manzona ya zanyi na tona, bai rabbi kunina ya san sirrin mai gidana. Tijjani masoyi na manzona kai ne nuni, sun canfa azal ɗan fodiyo san ba ku da rauni. Na san ku a yaƙi da maƙiyan mai ƙauye da birni, ga mai diwani Shaka Ibrahim jami'in Yas. Girman manzona ya zanyi na tona, bai rabbi kunina ya san sirrin mai gidana. Mai sunan manzo na ƙaura an shafa yana ji, mai Khalid Gwarzo da babban malamin Musiraji. Allahun gode da gaban wanda ya yi iraji, mai gida mai daji sakawa muallim da khairan. Girman manzona ya zanyi na tona, bai rabbi kunina ya san sirrin mai gidana. Zunubai na sun yi yawa a yafe min rabbani, sabo ne yayi yawa zuciyar da tunani. Ni na san Allah yana tausan duk mai rauni, wallahu kadirun wallahu gafurur rahim. Girman manzona ya zanyi na tona, bai rabbi kunina ya san sirrin mai gidana. Da dalilin Hashim malami na begenka, roƙo ne annabi sa da shi a cikin cetonka. Da kwaran manzo nake ibn Hashim mai ƙaunar ka, mai kashe ma'iyanka Hashim Abalak mai kumanda. Girman manzona ya zanyi na tona, bai rabbi kunina ya san sirrin mai gidana. Girman manzona ya zanyi na tona, sai rabbi gwanina ya san sirrin mai gidana. Girman manzona ya zanyi na tona, bai rabbi kunina ya san sirrin